Tofa, jam'iyyar APC wadda ita ce nan jam'iyyar da ke yin mulki a faɗin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya a halin yanzu, ta bayyana cewa za ta sauke shugaban jam'iyyar mai suna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da ba shi zaɓi ɗayan biyu, ya zaɓi ƙasar da yake so ya je ya yi ambassador kamar yadda shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wallafa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da bayani dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu mai albarka, yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba wa shugaban jam'iyyar na APC ƙasa wa'adi akan cewa ya zaɓi ƙasar da yake so kowace ce a Afirka ya je ya ambasadin, domin kuwa za su sauke shi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa, dama riƙon ƙwarya ne aka ba shi. Cikakken rahoton babban shafin yaɗa labarai na Hausa Dokin Karfe TV su ne suka wallafa akan shafin nasu na Facebook. Bari mu saka muku cikakken sanarwar domin ganin yadda suka wallafa rahoton kai tsaye akan shafin nasu na Facebook. Yanzu ka zaɓi kowace ƙasa da cikin ƙasashen Afirka domin zama jakada, shugaba Tinubu ya gaya wa Ganduje. Wannan ita ce sanarwar da Dokin Karfe suka yi minti 46 da yawa kana muka ɗauko cikakken rahoton domin kawo muku ku ji abin da ke faruwa a tattare da tarkatarkar da ke faruwa a cikin jam'iyyar ta APC. A yanzu haka dai idan Gandujen ya yadda ya ɗauki ƙasar da yake so, za a yi zaɓen zaɓe a samu wanda shine zai ci gaba da wakiltar wannan jam'iyya ta APC ta ƙasa, amma ba Gandujen ba. Mai sauraro, kai kuma menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa.